Idan wannan shine farkon shigowarka wannan YouTube channel namu mai albarka Hausa MK News, to ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa da yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon aiki. Mun gode. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabila Muktar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce gwamnatin kasar ba ta da wata alaka ta kai tsaye da sabon shugaban Siriya, sai dai tana mutunta 'yancin kasar. Ƙungiyar agaji ta Oxfam ta zargi Isra'ila da makarkashiyar hana shigar da agajin abinci da ruwan sha ga Falasɗinawan da ke cikin tsananin buƙatar taimako a arewacin Gaza. A Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ɗage haramcin haƙar ma'adanai na shekara 5 da ta saka a Zamfara. Ko yaya haramcin na tsawon waɗannan shekarun ya shafi jihar? Dakatar wadda aka yi ya yi mana mummunan tasiri game da abin da ya shafi harkar kasuwancin shi ma'adinin kan shi. Dubbannin mutane sun rasa ayyukan yi. Gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya ai dukansu sun rasa rabani. Kungiyar IAS ta kasashen Mali da Nijar da Burkina Faso ta buƙaci jami'an tsaron kasashen su zama cikin shirin kota kwana akan zargin da suke yi wa Faransa na son tarwatsa al'amuransu, matakin da masana ke ganin kayan Faransa ta zo wannan kasashe na cikin Afirka suna cikin dauloli wanda ana zaman lahiya tsakanin juna. Bata kamata ba idan wannan sabon salo ya samu a Sahel, kasashen ECOWAS da na Sahel, a ce ba a samu jituwa ba. To muna tafa da duka waɗannan da ma wasu rahotannin bayan na karanto muku labaran duniya. Ƙungiyar agaji ta Oxfam ta zargi Isra'ila da makarkashiyar hana shigar da agajin abinci da ruwan sha ga Falasɗinawan da ke cikin tsananin buƙatar taimako a arewacin Gaza. Ƙungiyar ta ce cikin motocin dakon kayan agaji 34 da ake da su, 12 kaɗai Isra'ila ta ba da damar shiga da su a makon da ya wuce. Oxfam ta kara da cewa iyaye a Gaza na shaida wa 'ya'yansu kar su guji yin wasa saboda jiri zai dauke su sakamakon rashin isasshen abinci da kuma ruwan sha. A baya-bayan nan dai sojin Isra'ila sun ce kungiyoyin agaji ba su da wadatar kayan agajin da za su tallafa wa farar hula. Jami'an Civil Defense a Gaza sun ce hare-haren dare da Isra'ila ta kai sun yi ajalin mutane 5 a matsugunnin 'yan gudun hijira. Sun ce jirage marasa matuƙa sun rika kai hari a tantunan da ake ba da agaji a yankin Almawasi da ke Khan Yunis a yammacin Gaza. Isra'ila ta ce tana kai harin ne akan Hamas. The World Health Organization has called for an immediate ceasefire around Wakilin the BBC ya ce hukumar lafiya ta WHO ta buƙaci a gaggauta tsagaita wuta musamman a wuraren da ke kusa da asibiti. Mutane sama da 30 kenan Isra'ila ta kashe a ranar Lahadi a Gaza. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce gwamnatin kasar ba ta da wata alaka ta kai tsaye da sabon shugaban Siriya, sai dai tana mutunta 'yancin kasar. Iran ce babbar mai tallafawa Bashar al-Assad tare da Rasha har zuwa lokacin da aka hambarar da shi daga kan mulki. A baya-bayan nan kasashen Turai da dama na kai wa sabuwar gwamnatin rikon kwaryar Siriya ziyara. Cikin kasashen akwai Faransa da Jamus da Amurka da kuma Birtaniya. Hambarar da mulkin Bashar al-Assad na shekara 24 babban kuma baya ne ga Iran da ta kasance aminiya ga shugaban na Siriya. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. A yau Litinin Faransa ke zaman makoki kan Mayotte, yankinta na ƙetare da guguwa ta yi wa lahani irinsa mafi muni a cikin kusan shekara 100. Shugaba Emmanuel Macron ya ayyana makokin ne a ziyarar da ya kai tsibirin a makon da ya ƙare. Duk da cewa alkalman mamata a hukumance 35 ne, mahukuntan na fargabar ɗaruruwa ko dubbai za su iya rasuwa. Mazauna yankin da dama sun soki tsaikon da ake samu wajen kai musu kayan agaji a tsibirin da ya yi iyaka da Madagascar. Sabon shugaban Siriya Ahmed al-Shara ya ce yana fatan tattara dukkanin makamai domin su dawo ƙarƙashin ikon gwamnati, ciki har da wanda ke hannun dakarun Kurdawa. Sai dai bai ba da lokacin tabbatuwar hakan ba. A wani taron manema labarai da ministan harkokin ƙetaren Turkiyya Hakan Fidan
A Damascus, al-Shara ya ce za a haɗe dukkanin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai cikin sojojin ƙasar. Insisting that Syrians themselves must come together to Wakilin work for a BBC better ya ce future. ya dage kan cewa dole 'yan Siriya su haɗa kansu wuri guda ba tare da ba da dama wata ƙasa ta musu katsalandan daga ƙetare ba. Shi ma hakan Fidan na cewa mayakan Kurdawa ba su da makoma a Siriya, tare da kiran a rushe mayakan YPG da ke samun goyon bayan Amurka da suka taimaka wajen daƙile IS a 2017. Turkiyya da ke mara baya ga al-Shara na ganin YPG a matsayin wani bangare na kungiyar PKK da gwamnatin Turkiyya da yammaci suka ayyana a matsayin 'yan ta'adda. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce gwamnatin kasar ba ta da wata alaka ta kai tsaye da sabon shugaban Siriya, sai dai tana mutunta 'yancin kasar. Iran ce babbar mai tallafawa Bashar al-Assad tare da Rasha har zuwa lokacin da aka hambarar da shi daga kan mulki. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi. A ɗan tsakanin nan, manyan jami'an gwamnatocin ƙasashe da dama na ta safa da marwa da zurubtu zuwa Siriya domin gana da jagoran ƙungiyar Hayat Tahrir al-Sham wato Ahmed Shara domin sabunta alaƙa da ƙasar. Sai dai wani abin ban mamaki da aka gani shine rashin wakilcin ƙasar Iran, wadda ita ce ƙashin bayan tallafawa Siriya a zamanin mulkin shugaba Bashar al-Assad, lamarin da yasa ta kasance mai faɗa aji a gwamnatin ta Siriya. Kwatsam sai Iran ta fito ta bayyana cewa ba ta da wata alaƙa ta kai tsaye tsakanin kasar da jagororin 'yan tawayen na HTS, amma tana mutunta 'yancin kasar. Kan haka ne ma mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baqi ya ce burin Tehran shine 'yan Siriya su zaɓa wa kansu makoma ba tare da tsoma bakin ƙasashen waje ba, da kuma fatan ƙasar ba za ta zama tudun mun tsirar ta'addanci ba. همچنین مهم هست که سوریه yana da muhimmanci kar a bar Siriya ta zama matattara ko tudun mun tsira ga ta'addanci. Kada mu bari ta'addanci ya bunƙasa a ƙasar. Ya kamata ƙasashe su amince da murya guda. Rashin tsaro a ƙasa guda zai shafi tsaron ƙasashen yankin. Zai yi matuƙar tasiri musamman ga makwabta na kusa. A bayyana take karara faduwar gwamnatin Bashar al-Assad babban koma baya ne, koma a ce abin kunya ne ga kasar Iran, kuma kasashen biyu sun jima da ayyana kansu a matsayin masu yaƙi da masu tsatsauran ra'ayin addinin Islama ko masu ikirarin jihadi. Yanzu dai kasashen yamma sun zira ido su ga yadda za ta kaya a Siriya. A daidai lokacin da kasar ta koma hannun tsohon dan kungiyar Al-Qaida Ahmad Shara, wanda a baya ake kira da Abu Muhammad al-Julani, da kuma ya rikide dan tawayen kungiyar Hayat Tahrir al-Sham da suka hambarar da mulkin Bashar al-Assad bayan shekara 13 ana yakin basasa a Siriyar, wanda hakan ya kawo ƙarshen mulkin iyalan Assad na shekaru kusan 54. A gaida Badriya Tijjani Kalarawi da wannan rahoto. To daga Siriya bari mu je Najeriya, inda gwamnatin kasar ta ɗage haramcin haƙar ma'adanai na shekara 5 da ta saka a jihar Zamfara. Ministan kula da ma'adanai na kasar Dr. Dele Alakeni ya sanar da hakan a wajen wani taron manema labarai a Abuja. Jihar Zamfara, wadda ta yi fice wajen arzikin ma'adanai ciki har da zinari da sinadaran lithium da copper, ta kasance karkashin takunkumi na haƙar ma'adanan tun daga shekara ta 2019 saboda kazancewar matsalar tsaro. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza. Dr. Dele Alake ya ce an yanke wannan shawarar ne bayan yin cikakken nazari kan yadda tsaro ya inganta, kuma hakan ya samu sahalewar shugaba Bola Ahmed Tinubu. A cewar Dr. Alake, dadewar da aka yi ba a haƙar ma'adinai a jihar ya haddasa babbar hasarar kudaden shiga ga gwamnatocin tarayya da jihohi da kuma na ƙananan hukumomi, yayin da a gefe guda masu haƙar ma'adinai a haramce suka fake da wannan suna fantamawa. Alhaji Nasiru Alhassan Abubakar Bamanga shine sakataren zartarwa na hukumar kula da haƙar ma'adinai da bunƙasa albarkatun ƙasa ta jihar Zamfara, wanda ya jima yana faɗi tashin ganin an ɗage wannan haramcin da aka saka. Don haka na tambaye shi yadda ya ji da wannan matakin na gwamnatin tarayya. Muna godiya ga Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da nuna mana wannan ranar. Duk wanda a Zamfara yana cike da farin ciki domin sanin alfanun harkar haƙar ma'adinai da irin abubuwa na alherai da take tattare a cikin wannan hulɗa. Muna godiya ga gwamnatin tarayya, muna kuma godiya ga shi ministan ma'adinai da kuma His Excellency da Dauda Lawan Dare, wanda ya tsaye tsayin daka ya shiga ya fita ya tabbatar da cewa wannan dakatar da aka mai jihar Zamfara an
daga mana ita. Ta yaya wannan haramcin na shekara 5 da aka saka ya shafi harkokin haƙar ma'adanai a Zamfara? Kamar yadda kowa ya sani a harkar haƙar ma'adanai in ka cire noma to ba wani gurbi na kasuwanci da ke dauke da dubbannin mutane kamar haƙar ma'adanai daga mai haƙa zuwa mai saye zuwa mai sayarwa zuwa mai sarrafawa. Dakatar wadda aka yi ya shahi jihar Zamfara gaskiya ya yi muna mummunan tasiri game da abin da ya shafi harkar kasuwancin shi ma'adinin kan shi da abin da ya danganci dubbannin mutane rasa ayyukan gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya ai dukkan su sun rasa revenue. Ta yaya kake ganin hakan zai taimaki ci gaban tattalin arzikin jihar Zamfara? Kamar yadda ka sani a all revenue state wanda ke generating crude oil kenan suna enjoying din 13%. To mu ma insha Allah jihar Zamfara ina tabbatar maka da 'yan watanni kaɗan mu ma za mu shiga cikin wannan 13% derivation. To kaga revenue zai samu ga jihar Zamfara a maganar tattalin arziki ya bunƙasa insha Allah. To kamar gwamnatin tarayya ta ce ta yi hakan ne saboda tsaro ya inganta. Ku da kuke a ƙasa kun yadda cewa tsaro ya inganta a wurin da ake haƙar ma'adinan nan? Wato Malam Haruna Tangaza za ka yadda da ni in nace maka harkar banditry in ka bata kashi 100 kashi 85 na harkar nan yanzu ya kau. Ba kowane bandit bane ke harkar haƙar ma'adani. Wanda aka sani wanda duniya ta sani wanda ya fice shi ne Halilu Subugu kuma kusan wata 2 zuwa cikin na 3 yanzu Allah ya taimaka an kawar da shi. Ministan na harkokin ma'adanai Dele Alake dai ya ce kokarin da jami'an tsaro suka yi ya kawo sauyin a zo a gani wajen raguwar rashin tsaro a jihar ta Zamfara. Don haka yanzu fannin haƙar ma'adanai na Zamfara zai soma bayar da tashi gudunmawa ga rumbun tara kuɗaɗen shiga na tarayya. Ya kuma ce nan ba da jimawa ba masu haƙar ma'adanai na gaske da aka yi wa rajista za su karɓi lasisin su kuma aikin haƙar ma'adanan zai ci gaba a jihar nan take. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya. To wani yanki da